Welcome to Meera's TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da zuwa Meera's TV. Idan yanzu ka fara shigowa, ya kamata ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. So yau za mu kawo muku yadda ake yin man kitso mai kuɗi sauƙi kuma yana maganin dandruff. So da farko za ka samu man kwakwa. Hajiya idan kika samu man kwakwan ki, kusan dai man kwakwa yana da amfani da yawa sosai sannan kuma za ki so ki samu habbatus saudan ki, amma ya kamata duk wayannan abubuwan da za ki using nasu so ya zama da masu kyau ne, masu dan kuɗin, saboda su sun fi kyau kuma sun fi amfani ga jikin dan adam. Sai kuma man zaitun namu wato olive oil, shi ma din za mu yi amfani da su a wajen gyaran gashin mu. So amfanin wannan man kitson namu shine zai saka bakin gashi, sannan zai saka laushin gashi, sannan kuma yana maganin dandruff. Yasa za mu yi amfani da wannan damatol din. Shi kadai ma wannan damatol din yana maganin dandruff ne, wanda idan suka yi amfani da shi za su je yana musu yaji a kai. So wannan kuma shine container namu da za mu zuba, sannan kuma shi kuma wannan shine wanda za mu hada man kitson namu a ciki, sai kuma cokalin da za mu yi amfani da shi. So da farko duka wannan abubuwan za mu haɗa shi a waje ɗaya ne, sai a jujjuya. Za ki saka duk yadda kike so abinki, measurements ɗin naki, cokali ɗaya, cokali biyu, yadda duk kike son abinki. Wannan dai duka wannan sayen da na yi ba su wuce 2.5 ba, sannan za ku same su a islamic shops ɗin nan haka, inda ake saida irin waɗannan su abubuwan, a nan za ku same su. Idan yanzu kuka zo kuna tare da Meera's TV ne, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Sannan kar ku manta ku mana comment domin mu san kun ji daɗin wannan abin da muka kawo muku. Bayan wannan fa za mu na kawo muku abubuwa da dama na koya wa a gida, wanda kai da kanka za ka na yin shi domin taimaka ma kanka. Za ka ringa yin shi ma a sana'a. Kin ga kun ga kaman wannan za ka yin shi a sana'a, ka saka shi a container, ka packaging nashi da mutane za su so, sannan kuma ki ga har ana cewa ana son guda 50, ana son guda 100. So irin wannan haka za ku na yin shi. Haka za ku yi ta juyawa har sai ya riga da ya haɗe jikin shi, da idan aka zo shafawa sai fi daɗin shafawa idan aka saka a container. Kar ku manta a danna mun subscribe uwar gida. Wannan kika rike zai gyara miki gashin ki bi iznillahi ta'ala, zai gyara miki gashin ki. So yanzu za mu zuba a container mu. Idan muka zuba a container mu kuma shikenan, sai dai kawai mu ringa matsowa muna amfani da shi. Nagode.